idan kun yi register kuna a nan me din za ku ga $50 ɗinku a nan available balance automatic ne da kayan register za su saka masu. Aka zo nan wurin spin din na wannan button din da ke spin za ku danna kan shi. Shi nan naku na $50 tun da wannan 100 ne wannan 200 wannan naku ne. Kun ga 5 seat za a ja kuma kana da 20 damin so 4 kawai za ka buga kuma akwai inda ake sayin seat. Idan ka danna wannan aka danna play now haka za su ja 5 seat da 50 USDT za su dawo bayan a rana so biyu ake buga daga 10 AM nan time in Nigeria zuwa 10 PM again na time in Nigeria. Yanzu in na buga zuwa 10 PM zan iya sake buga daga nan kuma da safe zan iya sake buga. In yanzu na buga wannan idan na sake na riga na yi participate yanzu na insufficient balance bari in koma dashboard ɗina buga kun ga sun jaye kuɗin saura 15 seat sannan idan seat ya ƙare saboda saura yanzu participating sau uku ga inda za ka siya seat. Haka idan kana so ka sayi irin 10 seat haka na bugu biyu $1 ne kenan ba za ku iya using kuɗin ciki profit inda kuka samu a ciki ku sayi seat da shi dan za ku sa phone password ɗinku sai ku sayi seat da shi. Idan mutum yana so gaskiya ya samu ɗan take cire ya yi building team nashi.